babbaka wani, amma wannan zai dan babbaka perfect. Yawwa idan mai sauraro yana tare da ni, idan muka duba a misali a daidai nan gurin an samu abin da ake da suna mai double top ya affair a daidai wannan lokacin, kuma muka duba sosai zamu ga cewar me kasuwar tun da ta taso daga nan gurin, tun daga nan kasuwar take ta tafiya, tana ta tafiya, ana ta tashi sama, ana ta tashi sama. Ina fatan ana tare da ni. Sai aka je sai aka me aka zo nan ka yawwa sai aka zo sai aka samu mai wannan top guda ɗaya sai i dawo daidai wani previous resistance ne a gurin, ko kuma in ce support ba. Yawwa mun duba sosai nan gurin support ne mai ƙarfi, area of value ce. Mun da zamu matse chart ɗin daga can baya zamu ga cewar ne da zuwa nan gaba nan gurin ya kasance area of value ne, ma'ana support ne, wani lokacin kuma ya kasance resistance, amma a yanzu dai zamu kira shi da suna support. Da kasuwar ta zo ta daidai nan gurin sai ta ƙara komawa sai ta yi forming na me second top ɗin guda biyu ne. Yawwa to a daidai wannan lokacin in muka lura sosai zamu ga cewar me market ɗin ta yi forming na first top da second top, ma'ana ta yi forming na double top. Ina fatan ana fuskanta. Wannan dalili ne da yasa da kasuwar ta zo ta abin nan wannan chart ɗin da ya affair shine kasuwar yasa ta mugun zuba sosai, ta dinga zuba shine har ta zo nan. Yawwa to duk lokacin da ka ga me double top ya affair a kasuwa yana nuna maka cewar me an samu reversal na kasuwa. A daidai wannan lokacin da kasuwa take tafiya to za a sami wani abu ne haka da sauransu, za a sami jiya kasuwa, wannan tashin da take za ta daina, za ta dawo me sauka ƙasa. Wannan kenan. Double top duk lokacin da aka ce double top ya kasance reversal chart pattern ne,